miki wace ce gwanarsa a cikin waɗannan 'yan matan. Ati Abakar, Sadiya, Rakiya Musa, Momi Nijar. To masoya, wace ce gwanarka? Bari mu ga da za mu fara. Rakiya Musa, ga dai. Amfanin nema rabonka ka samu. Ayo. Rakiya Musa, gaskiya kin yi kokari kuma kin burge ni. Zan iya maka komai a sojan gaba. Ayo. Yawa tun ba gaskiya mai kin kin taka rawar gani sosai kuma kin burge ni. Yanzu bari kuma Fatira Abakar mu je zuwa gare ki kema. Ayo. Gaskiya kema kin burge ni sosai irin wannan taguwa ga gaskiya dole ki ja musoya. To shikenan yanzu dai ba ta nake ba ki dan daya ki dan jira ina zuwa minti 2 sai na dawo. Yawa Momi Nijar ke ma ranga naki mu je zuwa. Kar da ka damu kai na balin zaman nan. Ayo. Yawa Momi Nijar gaskiya kin burge ni sosai na ga wannan takawar. Yawa Asmin Wakil ke ce ta karshe mu je zuwa yanzu da ke zambi. Ba sa jikin su mu je zuwa. San adana ma. Yar Wakil gaskiya kin burge ni sosai domin kin taka rawar gani sosai. Ayo. Na rasa abin yi da ku ba ƴan matan nan baki ɗayan ku. Yan kallo da za ku yi da su ni fa wallahi na rasa wace ce gwanata har ga Allah yan kallo ku bambance mu da ku a comment section wannan yan mata ga suna rata ta kun ga kowace ta nuna gwanata bajintar ta.